Abin al'ajabi. A yau za mu dubi ne akan tsaka. Tsaka yana ɗaya daga cikin abubuwan ban al'ajabi. Ɗaya daga cikin abubuwan ban al'ajabinta shine ba ta da gashin ido, haka zalika ba ta da murfin ido. Haka idanuwanta suke a buɗe a koda yaushe kamar idanun kifi. Ko da bukata ta kama ta tana son ta rufe ido babu dama. Don haka duk lokacin da idan ta yi datti tana amfani da wannan harshen ne domin tsaftace su. Da zarar ka buga tsaka ko ka kai mata mummunan hari, bindinta shine abu na farko da ke fara yin sallama da gangar jikinta. Daga baya kome zai faru sai ya faru daga baya. Shin ko me yasa? Tsaka na amfani da wutsiyarta a matakin farko na kare kai, wato self defense. Idan ta yi kicibis da hatsari ko kuma aka bige ta, bindinta yana gutsirewa da gangan ne domin ta ja hankalin wanda ya kai mata hari, sai ita kuma ta samu ta lallaba ta sulale ta gudu.